حاجه سوا جدا تسرب يجيني ويمارس سبسكرايب سنوك بدن على عمر كروروا دومن سام سابق بسر كهات زهر المنبورة شون كو كاسن يند زاكا كورو وسو الظالمي كو وسو فاسقي كو كما داكيشي ياتي ميتا كرامو كو أتكين جدا واندبات سنزم اللافيا تو كبيو متكين بيانو ونسر مي البركة دومن كمال لكناكا أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحابه وسلم وتابعينا وتابعي بإحسان إلى يوم الدين إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى أما لمن أتكلم عن جدا دشيني دشريفي دينوانا المجري حينا ما نسلم لقيسوا إرن تأدين مسلنتي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أكمرين دقوقة جتون أفرقون بيان وان سري من البركة سري نينا بانغارن في الراوكو yanda zaka raba mutum da mutum ko kuma yanda zaka kori wasu azzalumai da suke taruwa a wani guri ko kuma wasu fasikai da suke taruwa a wani guri ma'ana bata gari wanda kuma anyi da su su daina zuwa wannan guri sun ki daina zuwa so insha Allah ta'ala zami muku cikakken bayanin wannan sirri yanda zaku kore su ko da a office ne ko a company ko a gida inda kishiya wanda ba ta san zaman lafiya kuna ganin cewar zama da ita ba alkhairi bane to za iya aikata wannan sirri mai albarka amma banda zalunci bi ma'ana kada kai abun a son zuciya kuma in kai wannan abu a kan san rai ko san zuciya bi ma'ana mutum bashi da laifin komai ko baya daya daga cikin waɗannan mutane da muka lissafa to abun ba zai yi tasiri ba in ma abun yayi tasiri to ka sani akwai hisabi a tsakanin kai da shi insha Allah ta'ala amma in dai yana daya daga cikin waɗannan mutane da muka lissafa alfarma sayyidina rasulullah zaka ga abun mamaki akan wannan sirri mai albarka yanda ake rubuta wannan sirri mai albarka kafin dai mu yi cikakken bayanin muna ƙara miƙa godiyar mu a gare ku sannan muna masu ƙara roƙon ku shiga description na wannan sirri mai albarka akwai links da muka sa na channels din mu da website ku taimaka ku mana subscribe sannan ku danna alamar karora ku zabi all mun gode yanda ake aikata wannan sirri mai albarka zaka samu jattakarda da janzari idan ka rubuta bismillahir rahmanir rahim sai ka rubuta allahumma salli ala sayidina muhammad wa sallim ko kuma duk irin salatin da kaga zaka iya rubutawa na annabi alaihi salatu wassalam sai ka rubuta idan ka rubuta sai ka rubuta allahumma farika baina wani ma'ana sunan idan miji da mata ne in kuma wani ne bainal wani na'am allahumma farika baina wani wa baina idan kamfani ne sai ka sa sunan kamfanin in office ne sai ka sa sunan office din sai ka ce yawa gashi nan dai mun sa bayanan ma da Hausa kama faraqata bainal mashriqi wal maghrib wa kama faraqata as-sama'i wal ardi ya hayyu ya qayyum ya zul jalal wa ikram wannan sakandamin da kake gani to gashi nan an sa sunan daya bi ma'ana idan kamfani ne ko office ko matance ake son a raba ta da mijin to sai a rubuta sunanta a sama sunan inda ake so ta bari din a ƙasa haka za a yi idan kamfani ne sunansa a sama sunan kamfanin a ƙasa idan office ne sunan sunansa a sama sunan office din ko kuma kujerar da ke kanta wanda yake a kanta sai a sa shi a ƙasa haka dai za a yi wannan sirri insha Allah ta'ala amma za ku ga a sama ba mu rubuta Allahumma farika baina din ba sai dai kawai mu rubuta wa baina wane sunan daya gashi nan
ansa so ga wadanda basu gama fahimta ba ko basu gama ganewa ba akwai number to WhatsApp za a yi mana magana to WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman karin bayani mun gode wa assalamu alaikum wa rahmatullah.